الله مولاي وأنا مولى المؤمنين، ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم وال من والاه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A irin wannan rana mai tarin albarka da kuma tarin da muhimmanci, mun al'adance wato raya ta domin tunatar da juna da kuma isar da sako zuwa ga wanda bai riska ba, cewa annabi manzo tsira da aminci na Allah subhanahu wa ta'ala su ƙara tabbata a gare sa da ahalinsa sarkaka, cewa ya yi kira ga musulmi na su jibintar da al'amarinsu zuwa ga Aliyu bin Abi Talib. Wannan rana muna kiranta ko kuma ana kiranta da Yawmul Ghadir, wato rana ta Ghadir, wanda ya zo a nassi na ruwaya cewa ita ce mafificin idoda. To amma dai ma'asafin shadid, musulmai sun gafala daga wannan rana din da muhimmancinta, wasu kuma da gangan suka gafala din ba don komai ba, domin su karkatar da al'umma daga hakikanin wato sako na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake cewa annabinsa idan ma bai isar ba tamkar bai isar ba. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. To wannan saƙon muhimmi saƙo ne na abin da ya shafi imamanci na Imamu Ali alaihi salam da kuma wilaya. Bai ɓuya ga kowa ba a wurare da dama, kamar yadda ya zo a cikin tarihu Madinatu Dimashq juz'i na 42 shafi na 392, wato na Ibn Asakir yana cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi, ya kawo hadisi da isnadi wa annabi na cewa inna li kulli nabiyyun wasiya wa waritha wa inna aliyan wasiyyi wa warithi. Haƙiƙa ga kowane annabi, likulli nabi, ko ga kowane annabi akwai wasi, ma'ana yana da wasi, yana da magaji, ma'ana khalifansa wanda zai zama wato zai dora a inda ya tsaya na gabatar da aiki. Ya ce to lalle Ali shine wasiyina kuma magajina. Haka zalika a nafsul masdar shafi na 192 da 99 ya kawo ruwaya annabi na cewa ga Imamu Ali, anta waliyu kullu mu'min ba'di, wato kai waliyi ne majibinci al'amuran musulmai ne, kowane mumini, waliyin kowane mumini ne bayan babu. Mana wanda da ya yi imani da Allah, to in babu annabi to ga waliyinsa baya ga annabi, bai da aka san cewa annabi ya aula bil mu'mini, da wannan aulawiyya din min tababin, wato shine yake da haƙƙi na tasarrufi, shi yafi haƙƙi na tasarrufi a rayuwar musulmai muminai, a rayuwar mumini. Inda kai mumini ne, ka imani da Allah subhanahu wataala, ka sallama ma annabi, ka sallama ma abinda annabi ya zo da shi, to annabi shine mai yafi iko da kai akan kanka da dukiyarka, kuma shine mai jarragamar rayuwarka. To annabi ya tabbatar da wannan muƙamin da Allah subhanahu wataala ya bashi, to Ali ne ke kan wannan muƙamin bayan babu shi, kuma duk mumini ya zama yayi wannan, ya mika, ya kwantar da kai, ya sallama.
haka zalika a nafsul masdar ya kawo cewa inna aliyan minni wa ana minhu, haƙiƙa Ali daga gare ni yake kuma ni daga gare shi nake. Wato nafsu ɗin annabi ne shi, kamar da ya zo a aya ta mubahala. Wa huwa waliyyu kullu mu'min ba'di, ya kana da tabbatar da irin wannan ne maganar a hadisin da ya gabata cewa kuma shine waliyin duk wani mumini bayan babu. Sai mutum ya duba ya ga shin wilayarsa a hannun wa take? A hannun Ali baya ga annabi? A hannun ahalin Ali wanda za mu kawo maganar annabi a kansu, da yake cewa wanda yake so ya rayu rayuwa irin tashi to ya yi wilaya a gare su, to ko kuma a'a ga wani haɗi daban wilayarsa take, wanda wannan haɗi ɗin ba haɗi ba ne na layin da annabi ya ɗora mutane. Sai mutum ya duba ya gani, yawa kansa hisabi. Annabi ya ci gaba da cewa kamar yadda ya zo a cikin al-Bukhari, kamar yadda at-Tarikhul Kabir wanda Bukhari ya yi littafin shi Muhammad ya kawo hadisi cewa annabi na cewa Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa nubuwa, kamar da ya kawo wannan a nasi, illa nubuwa. Wani wuri kuma illa annahu la nabiyya min ba'di, matsayinka a wurina tamkar matsayin Haruna ne a wurin Musa alaihi salam. Wato duk khasa'isu na Harun, shi wasiyi ne, shi khalifa ne, waziri ne, mai karbabar sani a isar da sako a komai. Duka khasa'isu na Harun alaihi salam to su ne akan annabi, su ne akan amirul mu'minin alaihi salam, illa nubuwa banda annabtaka. Haka kuma man sarrahu an yahaya hayati, kamar yadda annabi yake faɗa yace man sarrani an yahaya hayati wa yamutu mamati wa yaskunu jannata adnin gharasaha rabbi falyuwali aliyan min ba'di waliwali waliyuhu waliyaqtadi bil a'immati min ba'di fa innahum itrati khuliqu min dinati ruziqu fahman wa ilma wailul lil mukaththibina bi fadlihim min ummati alqati'ina fihim silati la analahumullahu shafa'ati. Shi ma wannan hadisin ya zo a cikin tarihu madinatu Dimashq juz'i na 41 shafi na 240, wato littafin Ibn Asakir. Annabi yake cewa wanda duk yake zai zama abin farin ciki a gare shi ya rayuwa irin rayuwata, ya cika irin cikawata, wato nafsu ɗinsa tana radiya mardiya mutma'inna, to ya kuma zauna a cikin aljanna ta khuld madawwamiya, wanda ya shige ta an dawwama a ciki, wanda Allah ya shuka ta ya shuka ta da ubangiji ya shuka ta, to yayi wilaya ga Ali a bayan babu, kamar yadda annabi ya bayyana. Yayi wilaya ga Ali a bayan babu ne, yayi wilaya ga waliyinsa, ya jibintar da al'amuransa, ya miƙa wilayarsa. waliyaqtadi bil a'immati min ba'di, yayi koyi, ya sanya kuduwarsa a rayuwa, limamai ne a bayan babu shi. Su wannan limama a ina suke? Sai ce fa innahum itirati. Idan ma akwai wasu limamai da kaji ba daga itira bane, to ka san ba su ake magana ba.
itira ne na annabi, iyalai ne, tsatso ne su gaba ɗansu, babu wanda ba ɗan gida ba daga cikinsu. Haka Allah ya ga dama ya tsara al'amari. Su ne mafiya kamala a ilimi, mafiya kamala a adala, mafiya kamala a kafa'a. Sun fi kowa cika wato sharuɗan shugabanci da jagoranci da imamanci. Ya ƙara bayyana cewa khuliqu min dinati, wato daga yambu, daga abinda aka yi, sulalan abinda aka yi annabi daga shi aka yi su. Bayan ya gama bayanin nasabarsu, sai kuma ya zo yana bayanin wasu khasa'isu, wasu mumayyizat waɗanda ba su a wurin wasunsu. Ya ce ruziqu fahman wa ilma, an azurta su da mi fahimta da ilimi. An azurta su fahimta da ilimi, wato ilimin su huduri ne. Allah ya musu arziki, ya ni'imta su. Ittaqullah yu'allimukumullah. Ku tsoraci Allah, ma'ana ku tsoraci fushin shi, ku so shi, ku masa da'a. Kada ya same ku a inda bai son ganin ku, kada ya neme ku ya rasa a inda yake so ya ganku, sai ya sanar da ku, ya ba ku ilimi daga gare sa. To su wayannan bayi na Allah tsarkakaku, wayannan ahlul kisa, wayanda Allah ya tsarkake su, tsarkakewa Allah ya azurta su daga gare shi, wato kamar yadda ya zo a nasi daga manzo, fahimta da ilimi. Ya ce kuma kumanta shi wannan ilimi din shine miza da mafi girma daga cikin khasa'isu nabi, wato abinda ya khalifa na Allah yake fifita da shi akan bai. Da aka zo maganar inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai ya zama wa allama adama asma kulla, wato wayannan ilimin yana daga cikin miza asma mafi girma da ya bambanta Adam alaihi salam da sauran wayanda ba shi ba cikin khali a doron kasa cikin bayin Allah. Annabi ya ci gaba da bayanin cewa wani ya tabbata ga masu ƙaryata su, masu ƙaryata falalarsu, wani ya tabbata gare su. Wailul lil mukaththibina bi fadlihim min ummati, wani ya tabbata ga masu ƙaryata falalar wayannan ahlin gidan nawa, wayannan khalifofi din na Allah, khalifofi a bayana, wayannan limaman a bayana. Alqati'ina fihim silati, wanda suka yanke zumunci da su, suka yanke sila. Allah ya sanya su, annabi ya sanya su a matsayin mi wasila zuwa gare shi, wanda dukkan su wasila ce. wabtagu ilaihi wasila, wasila ce ta Allah subhanahu wataala, da shi ake kama a kai wa Allah, kamar yadda ya tsara fa'atil buyuta min abwabiha, ku zo ma gidaje ta ƙofofinsu. Allah ya ga dama ya sanya a annabawa, manzanni, a imma alaihi musalam, ƙofar zuwa gare shi, isa zuwa gare shi. Don haka kuma akwai haƙƙi na ƙaraba, na kusanci da suke da shi. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To wanda suka yanke mawaddan nan suka ki, to wani ya tabbata a gare su, ya ce la analahumullahu shafa'ati, kada Allah ya ba su cetona. So wannan duka dai in aka duba, ana ta akkada, ana ta karfafar mi wilayarsu, imamancinsu. To annabi wurare mabambanta ya yi ta shelar wannan wilayar da zaman su hujjoji na Allah a doron ƙasa. Da wani wuri da yake cewa usikum min ba'di usi man amana bi wa saddaqani bi wilayati ali bin abi talib faman tawallahu faqad tawallani wa man tawallani faqad tawalla Allah wa man ahabbahu faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba Allah wa man abghadahu faqad abghadani wa man abghadani faqad abghada Allah azza wa jalla. Ina wasinci ga
ga wanda ya imani da ni kuma ya gasgata ni da ya yi wilaya ga Ali ibn Abi Talib. Wanda ya yi wilaya a gare shi ya yi wilaya a gare ni, wanda ya yi wilaya a gare ni ya yi wilaya ga Allah, ya mika wilayarsa ga Allah. Wanda ya so ni ya so shi, wanda ya so shi ya so Ali ya so ni, wanda ya so ni ya so Allah. Wanda ya ƙi shi ya ƙi ni, wanda ya ƙi ni ya ƙi Allah. Ba zo ku isa. To wannan nusus ne wanda tun a baya, tun kafin irin wannan rana ta Yawmul Ghadir, annabi ya yi ta ilani shelanta wato kasancewar wayannan limaman da suka fito daga tsatsansa su ne limaman shirya bayan babu shi. To sai a irin wannan rana ta Ghadir ya nasabta Ali ibn Abi Talib yana mai cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wa khudhul man khadala. Wanda duk nake majibinci al'amuransa, jagoransa, shugabansa, to ga Ali nan ya zama shine matsayin wannan matsayin nawa bayan babu. Allah ka jibinci lamarin wanda ya yi wilaya a gare sa, wanda ya kisa kai adawa da shi, kai adawa da wanda ya kisa ya adawa da shi, ka taimaki wanda ya taimake shi, ka kaskanta wanda ya kaskanta al'amarinsa, ka wofintar da wato sha'aninsa kamar yadda ya wofintar da sha'anin Ali alaihi salam. Wannan mas'ala ta imamancin tana da hatsarin gaske, kada mu mance Allah ya ce ma annabi in baka isar ba, baka nasabta ba a irin wannan rana, to tamkar baka ma yi tabligin risala bane ba tamaman gaba daya. Don haka muna kira ga waɗanda suka ji suka wofintar da al'amari, lallai su dawo hayyacinsu. Duk musulmin kirki zai natsu, zai shiga taitayinsa don kada ya samu matsala. Idan har za a ce aikin annabi ba za a da ya na tabligi kamar bai ba in bai isar da wannan sakon ba, ina kuma ga kai da aka isar ma kakki amsa, ya kake tsammanin makomar ayyukanka? Tambaya ce da dukkan aƙili mumini musulmi ya kamata yi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya buɗe ƙofofi da fahimta. Alɗafuɗinsa dama suna da yawa. Ɗaya daga cikin luɗufansa shine samar da waɗanda suka sani su sanar da waɗanda ba su sani ba. Wannan luɗufi ne na Allah subhanahu wataala a doron ƙasa kuma ga bayansa. Da'iman yana son ya shiryar da mu. Shi yasa bai bar mu kara su bai samun mana da annabawa da manzanni da kuma limamai bayan babu su, kuma da malamai. Na, don haka wannan saƙon mun isar ga waɗanda ba su ji ba. Wala'alla yau wanda ke kallo daga ciki ba su ji ba, to mun isar. Wala'alla an ji mun tunatar. Wazifar wanda ya ji kuma shine shi ma ya isar waɗanda ba a ji ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahu maulana wa ana maula al-mu'minin. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم وال من والاه